Daga matashin da aka raina saboda siririn jikinsa zuwa gwarzon da ya jagoranci Leicester City ta rubuta ɗaya daga cikin manyan abubuwan mamaki a tarihin ƙwallon ƙafa. Riyad Mahrez ya tabbatar mana cewa ba yadda duniya take kallon ka bane ke kayyade makomarka, sai dai yadda kai kanka ka yarda da mafarkinka. An haifi Riyad Mahrez a ranar 21 ga watan Fabrairun shekarar 1991 a garin Sasa da take arewacin birnin Paris na kasar Faransa. Mahaifinsa dan asalin kasar Algeria ne, yayin da mahaifiyarsa ke da asalin kasar Morocco. Tun yana karami rayuwarsa ta kasance kamar ta sauran yara a unguwa. Bayan makaranta abin da ya fi son yi shine fita ya buga kwallo akan titunan unguwa da kuma kananan filayen yankin su. Mahaifinsa shine wanda ya fara tusa masa soyayyar kwallon kafa a zuciyarsa. Yana kai shi kallon wasanni, yana karfafa masa gwiwa, kuma yana gaya masa cewa wata rana zai iya zama babban dan wasa. Sai dai rayuwarsa ta sauya cikin dan kankanin lokaci. A lokacin da yake da shekaru 15 mahaifinsa ya rasu sakamakon bugun zuciya. Wannan shine mafi girman radadin da ya taba fuskanta a rayuwarsa. Daga wannan rana kwallon kafa bata ƙara zama wasa a gare shi ba. Ta zama alƙawarin da yi wa kansa cewa wata rana zai cika burin mahaifinsa. Amma duk da wannan kudiri nasa, kalubalen da ya fuskanta kan rashin karfin jikinsa yasa masu horas da matasan 'yan wasa da dama suke kallon sa a matsayin dan wasan da ba zai iya jure kwallo a Turai ba. Wasu manyan makarantun kwallon kafa ma sun yi watsi da shi saboda suna ganin jikinsa siriri ne. Sai dai Mahrez bai bari wannan ya karya masa gwiwa ba. Maimakon hakan ya ci gaba da aiki tukuru, yana ƙara horo kowace rana. A shekarar 2004 ya shiga makarantar matasa ta AAS Sasalas, inda ya shafe shekaru yana gina kwarewarsa cikin nutsuwa. Duk da cewa a wannan lokacin ba a dauke shi a matsayin wani babban tauraro ba, amma ya ci gaba da jiran lokacin da damarsa za ta zo, kuma wannan damar ta zo ne a shekarar 2009. Mahaifiyarsa ta tara masa kuɗin tikitin jirgin ƙasa domin ya je gwaji a ƙungiyar Quimper wadda ke buga gasar mataki na 4 a ƙasar Faransa. Ga mutane da yawa wannan karamar ƙungiya ce da ba ta ɗaukar hankalin mutane, amma ga Mahrez wannan shine matakin farko na tafiyar da za ta kai shi da ƙananan lig na Faransa zuwa zama ɗaya daga cikin fitattun tauraron ƙwallon ƙafa a duniya. Bayan ya shafe shekara guda yana taka leda a Quimper, wata damar ta sake zuwa a gare shi. A shekarar 2010 Riyad Mahrez ya koma Quimper da Le Havre. Duk da cewa wasu manyan kungiyoyi sun nuna sha'awarsa, yayi wannan zabi ne saboda yayi imanin cewa Le Havre zai samu damar bunƙasa baiwarsa, kuma hakan ne ya faru. A cikin 'yan shekaru kaɗan Mahrez ya fara jan hankalin masu bibiyar 'yan wasa daga ƙasar Ingila. A shekarar 2014 babbar damar da yake jira ta iso a gare shi. Ƙungiyar Leicester City ta ƙasar Ingila ta siye shi. Mutane da yawa kuma sun yi shakkar ko wannan matashin da ba shi da ƙarfin jiki zai iya jure ƙwallon Ingila, amma kamar yadda ya saba Mahrez bai yi magana da baki ba, ya amsa da ƙwallo. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya fara nuna baiwar da ta sa aka fara magana a kansa. A kakar wasa ta 2015 zuwa 2016 ta canza tarihin Leicester City. Babu wanda ya hasashen cewa ƙungiyar za ta iya lashe gasar Premier. Hasali ma kafin kakar ta fara mutane da yawa sun ɗauki Leicester City a matsayin ƙungiyar da za ta yi fafutukar faɗawa da gasar Premier. Amma Mahrez da abokan wasansa sun karya duk wani hasashe. Da ƙwarewarsa wajen dribbling, wajen cin ƙwallaye da kuma bayar da assist, ya zama ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sa Leicester City ta lashe gasar Premier cikin ɗaya daga cikin manyan abubuwan mamaki a tarihin ƙwallon ƙafa. Wannan nasarar ce ta saura rayuwarsa gaba ɗaya. Ya zama ɗan wasan Algeria na farko da lashe gasar Premier, sannan kuma ɗan wasan Afirka na farko da ya lashe kyautar PFA Player of the Year. Daga wannan lokacin Mahrez ya zama tauraro a duniyar ƙwallon ƙafa. Bayan ya kafa tarihi tare da ƙungiyar Leicester City, sai wata babbar dama ta sake buɗe masa a shekarar 2018. Ƙungiyar Manchester City ta kashe kusan fam miliyan 60 domin siyan sa. A lokacin shine ɗan wasan Afirka mafi tsada a tarihi. Da farko kamar yadda ya saba, farkon tafiyarsa a Manchester City bata kasance mai sauki ba, saboda yawan tauraron da ke cikin ƙungiyar. Mahrez bai samu damar buga wasa akai-akai ba. Wasu ma sun fara tunanin cewa wataƙila ya kuskuren komawa Manchester City, amma Mahrez bai karaya ba. Da haƙuri da aiki tukuru ya zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan da Pep Guardiola ya fi dogara da su. Ya taimaka wa Manchester City ta lashe gasar Premier sau da dama. Ya lashe kofin FA, ya kuma lashe Carabao Cup, kuma da ƙarshe ya cika burin da kowane ɗan wasa ke mafarki, lashe gasar UEFA Champions League. Daga yaron da aka rena saboda yanayin jikinsa zuwa zama tauraro a Turai. Ko da yake an haifi Mahrez a Faransa ne, amma ya zaɓi wakiltar ƙasar mahaifinsa Algeria. Wasu sun yi mamakin wannan shawara, amma Mahrez ya san inda zuciyarsa take. Ba daɗe ba ya zama ɗaya daga cikin manyan tauraron da Algeria ta dogara da su. A shekarar 2019 ya rubuta sunansa cikin tarihin ƙasar a wasan kusa da na ƙarshe da suka buga da Nigeria a mintuna na 95. Mahrez ya zira wata ƙwallo a bugun da kai tsaye mai ban mamaki, ƙwallon da ta taimaka wa Algeria ta kai wasan ƙarshe. Daga baya jagoranci ƙasarsa zuwa lashe kofin Afirka bayan kusan shekaru 30. A wannan rana Mahrez bai zama gwarzon Algeria kawai ba, ya zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan da ƙasar ta taɓa samu. Amma abin da ya sa mutane da yawa suke girmama Riyad Mahrez ba kawai don yana taka leda a matsayin ɗan ƙwallon ƙafa bane. Mahrez mutum ne mai matuƙar
da addininsa da iyalansa. Duk da shahara da kuma dukiyar da ya samu, ya ci gaba da rayuwarsa cikin nutsuwa. Ya sha bayyana cewa hakuri da aiki tukuru sune suka taimaka masa ya kai wannan matsayin. Daga yaron da aka ce bashi da karfin jikin da zai iya taka leda, zuwa gwarzon da ya jagoranci Leicester City ta rubuta ɗaya daga cikin manyan abubuwan mamaki a tarihin ƙwallon ƙafa. Daga rasa mahaifinsa tun yana da shekaru 15 zuwa lashe gasar Premier League, Champions League da kuma kofin nashiyar Afirka, Riyad Mahrez ya tabbatar mana cewa ba yadda mutane suke kallon ka bane yake kayyade makomarka. Abin da yake kayyade ta shine yadda ka iya yarda da daina mafarkinka. Shin wani darasi kuka dauka a cikin tarihin Riyad Mahrez? Mu haɗu da ku a comment section domin jin ra'ayoyinku.